ki zan cika buri, ke ne yi muradi a zuciyata ba shari. In na zo gidanku yan mata karki buri, nisan ki nake a zuciya ke ce burina. Samu mai kyan haiba, kalar ka tama tsarin gani da na duba, ba ka da aibu na yarda ta duka kai ne. Dan ke aka yi ni, ni ma dan kai aka yi ni. saurari bayani na domin ke aka yi ni. Burina aure da ni da ke za mu zauna, zama na amana ni kisa a ranki kina suna. In na dawo aiki sai ki tarbe na abar kauna, da ke zan saba hoton ki zan sa daki